talata wanda yau ɗaya ga watan Muharram, mana ɗaya ga watan ɗaya a shekarun musulunci bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1448. Jiya an ce 29 ga watan Zulhijja shekara 1447, yau kuma ɗaya ga watan Muharram, ɗaya ga watan ɗayan musulunci shekara ta 1448. So mun shiga sabuwar shekara ta musulunci kenan. Muna fata Allah ya sa wannan shekara da muka gani ta fuskar ayyukan alheri da damammaki da sauransu tafi mana shekarar da ta gabata a baya. Laifukanmu da kusakurai a baya Allah ya fi mana, abinda kuma muke fata Allah ya taimake mu ya mana kyakkyawan jagoranci al'amura da za su zo a gaba, musamman a cikin wannan shekara mai albarka. Wanda yau ya dace da 16 ga watan 6 shekara ta 2026 yakin watan Bature. Allah ba mu ikon haɗuwa wannan masallaci mai albarka a Masjidul Umma da ke wannan cibiya ta musulunci wadda ba mu kaddam Umaru a wannan garin namu Kumo da ke wannan karamar hukumar Akko a wannan jihar tamu ta Gombe, Najeriya. Haɗuwar mu a cikin wannan rana kamar yadda muka saba saboda karatu daga littafin al-akhlaq al-fadila, ma'ana ɗabi'u waɗanda su ne mafi kyawu da ya kamata musulmi ya ɗabi'anta da su, na Abdullah Daifullah Ar-Ruhaili. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon fahimta da kuma aiki da abin da ke ciki. Kafin mu ci gaba daga yadda muka tsaya a karatu wannan littafi na al-akhlaq al-fadila, ba da mu dan yi tsokaci game da a farkon wannan wata mai albarka da ke cikin sabuwar wannan shekara mai alheri. Abu na farko da ya kamata mu sani a cikin wata al-Muharram, wata ce da ake so idan an samu dama musulmi ya aiwatar da wato azumi da yawa, saboda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa wato mafificin wata da za a yi azumi bayan na Ramadana shine a watan Allah al-Muharram. Mafificin azumi bayan na watan Ramadan to shine azumin da musulmi zai dinga yi a cikin wannan wata al-Muharram. Wanda yake nuna kenan yin azumin nafila cikin wannan wata akwai falala. To sannan kuma akwai azumi na ranar 10 ga watan al-Muharram, azumin da ake kira da suna Ashura, azumin da ake ran 10 ga watan al-Muharram, wanda shi ma wannan azumi sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda yana yin ta kuma sahabbai ma suna yi. Bal ma asali wannan azumi gabanin a fara Ramadan shi wannan ranar wajibi ne. Wato azumin ranar Ashura gabanin Ramadana azumi ne na farilla, wanda inda ranar ce to duka musulmi wajibi ne akan sa yeme ya azumci wannan azumin a wannan rana ɗin. To sannan da aka fara Ramadana sai aka sauke wajibcin wannan azumin ya zama a sunna, abun so mai ƙarfi domin lada mai yawa. Sai sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kokawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan azumi fa kamar yadda mu musulmai ke yin sa, Yahudawa ma suna yi. Domin dama asali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina
sai ya samu Yahudawa suna azumtan wannan rana. Da ya tambaye su me dalilin da yasa suke azumi a wannan rana na 10 ga watan Al-Muharram, sai suka ce ai a irin wannan ranar ne Allah ya tsiratar da Annabi Musa alaihi salam da wanda ke tare da shi da imani daga hannun Fir'auna da yan uwansa azzalumai. A irin wannan rana ne Allah ya dulmuyar da Fir'auna a ruwa, ya tsallakar da Annabi Musa alaihi salam da wanda suka yi imani tare da shi. Saboda haka kenan Annabi Musa ya yi azumi domin ya gode wa Allah a irin wannan ranar idan ta sake zagayowa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu muka fi ku dacewa da cancanta da Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka manzo Allah ya yi wannan azumi kuma ya umurci musulmai da su ma su dinga yin wannan azumi din. Saboda haka wanda yake nuna cewa azumi ne wanda yake da asali daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai sahabbai suka ce to Yahudawa suna yi muna yi, kamar yadda muka sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum ya umurce mu da musabawa Yahudawa. Namu aikin daban, nasu aikin daban. Saboda haka kusan ma kishiyan aikin su shine addinin mu kullum. Kishiyan aikin su shine addinin mu. Idan kaga ba Yahudi yana wani abu to kai in kai sabani wannan shine musulunci. To don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa sahabbai to babu damuwa idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa zan azumci ranar 9. Duk da wannan ya kai wasu ga fahimtar cewa kenan ana nufin ranar 9 kadai za a azumta idan shekara ta zagayo don a saba Yahuda ba za a azumci ranar 10 ba. A'a, malamai suka ce zai azumci ranar 9 da ranar 10, ma'ana zai hada 9 da 10 a haɗe ya azumce su. Da haka sai zama da kenan ran 9 ana kiransa Tasu'a, ranar 10 ana kiransa Ashura. Azumin 9 Tasu'a, azumin 10 Ashura. Za ka sai zama kenan sunnar yanzu shine idan mutum zai azumi sai ya yi ranar 9 da ranar 10. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa bata kai shekara mai zuwa din da ya fatan idan da ya kai wannan shekaran da ya azumi har da ran 9 ba. Mutum da yayi bayani sai sahabbansa Allah ya kare da a gare su sai suka gabatar da azumin a shekarar da ta zagayo babu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kina ana so musulmi ya azumin ranar 9 da ranar 10. To a wannan shekara tun da yau ne 1, yau kuma wace rana? Talata. To kenan ranar 9 zai zama wace rana? Na'am? Idan yau 1 ga wata, haka ne? Yau 1 ne ko 2 ne? Yau 1 ne ko 2? Yau 1 ga wata. Alhamdulillah. Yau talata 1 ga wata. So idan talata ta zagayo ran 8 ga wata kenan. Idan talata irin wannan ranar ta zagayo 8 ga wata kenan. Saboda haka kenan Laraba zai zama shine 9 ga wata. Alhamis kuma ya zama 10 ga wata a wannan shekara. Don haka Laraba ta sama, tunda gobe ne Laraba na sati na gaba shine zai zama ran 9 ga wata da ya kamata musulmi ya fara azumin Tasu'a. Sannan sai kuma Alhamis sai ya zama shine ranar 10 ga wata, wanda zama shine asalin abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Akwai ma malaman da suke bayani cewa ya kamata mutum ya azumin ma kwana 3 a jere ne. Wace rana da wace rana da wace rana, da ran 9 da ran 10 da ranar 11 ma. Sai suka ce idan kai wannan ka huta yin azumin kwana 3 da ake so a yi a kowace wata. Ana so musulmi ya azumi kwana 3 a kowace wata. To idan musulmi ya wadannan azumin Tasu'a, Ashura da kuma ranar 11 ga wata, to ba sai yayi azumi kwana 3 da ake yi a kowace wata ba, musamman wanda ake cewa a yi su ranar 12 da 13, a ranar 13 da 14 da 15. Azumin da ake yi wanda ake kira ayyamul bid. Saboda haka waɗannan kwanaki masu albarka masu falala da suke zuwa, mu yi ƙoƙari a cikin watan mu yi azumi da yawa
kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin azumi a shine azumin da yake a cikin watan al-Muharram, wato babu azumin da ya fi shi falala bayan na watan Ramadan. To sannan ga kuma shi tasuwan, sannan kuma ga wannan Ashura din. Dangane da ranar Ashura, idan mun lura a duniyar musulmi a yau, za mu ga an kasu gida uku. Kashi na farko wanda suka mai da ranar tasuwa ranar farin ciki, da ranar murna, da ranar hidima, da ranar shagulgula, da sake tufafi sabo, da yin yanke-yanke ma a wasu wurare, da sauya abinci kamar dai ranar idi. Akwai wanda ɓangaren mutane haka suka ɗauka, mana daga cikin musulmai kenan. Sannan daga cikin waɗanda suke amsa sunan musulunci akwai wanda su kuma ba wannan halin suka ɗauka ba, sai suka ɗauki kishiyan wannan hali, suka mai da ranar ta zama ranar baƙin ciki, ranar takaici da juyayi, da zubar da hawaye, da zubar da jini daga gangan jiki, da yaga tufafi, da mayarin fiska, da tsaga jiki da abu mai kaifi ko wuka ko sarka ko wani abu dai wanda in aka ɗora a jiki jini zai zuba. Wanda su kuma suka ɗauki ranar a matsayin wannan ranar shine abin da za a yi. To sannan sai kuma wanda suka ɗauki ranar a matsayin rana ce ta ibada, wanda azumi shine abin da za a yi. To ta fuskar dalili da neman asali wa kowane abu, idan za a yi shi a samo me tushensa, me dalilinsa, to sai mu koma sai mu ga cewa tunda ba wai mutane da suka fari wannan aiki na azumi wato shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu koma ga asali wanda shine yayi jagora na in an saukar da wahayi gare shi, sannan kuma wato jagoran duk wani aiki na musulunci daga wajen shi ya kamata a kalla a kofa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan haka ne sai mu koma zuwa ga asali, me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suke yi a irin wannan rana, farin cikin da murnace-murnace da yanke-yanke da sauya tufafi sabo, ko kuma abin da suke yi a bakin ciki da takaici da damuwa da juyayi da yaga riga da marin fuska da sa bakin kaya, shi ne abin da suka yi, ko kuma azumi shi ne abin da suka yi. Bisa hadisin da muka faɗa da zu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina ya ga Yahudu suna azumin wannan rana, da ya tambaye su suka ce rana ne mai kyau, rana ne mai kyau domin ranar ne Allah ya tsiratar da Annabi Musa alaihi salam da almajiransa daga hannun Fir'auna da zalumansa. To sai manzo Allah ya ce a mu muka fi ku cancanta da dacewa da Musa, don haka sai manzo Allah yake yin azumi, yasa sahabbai ma kuma su yi azumi. To shine iya abin da aka ruwaito wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auna, amma ba maganar murna da farin ciki da shagulgula da yanke-yanke da sauransu ba. Wannan duka in mutum yana da dama a koyaushe ya tufafi mai kyau, abu ne mai kyau, ya ma kansa ya ma iyalansa, abu ne mai kyau. Sannan koyaushe yake da iko, yake da dama, abincin gidansa ya zama mai kyau, ya zama mai daɗi, ya yalwata wa iyalansa a koyaushe, abu ne mai so. Ba a so ma ya zama za a takaita wannan abun ya zama daga shekara kawai sai shekara, ba za a so haka ba. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wannan ne ba. Sannan bangare na biyu ma ba shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ba. Wanne ne bangare na biyu? Bangaren bakin ciki da tashin hankali da yaga jiki da marin fuska da iface da sanya bakin tufafi, ba wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ba. Duk lokacin da zamu yi wani abu sabani na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin addini, ba za a karba mana, domin ya zama sabon abu, ya zama kuma kirkiran abu. Don mun fahimci wannan bayani, za mu gane cewa kenan game da tasuwa da Ashura
azumi ne kai musulmi zai yi. Waɗanda suka ɗauke ta a matsayin shagulgula da bukukuwa da sauransu kuskure ne, duk da cewa za ka samu akwai wanda suke kafa hujja da wani hadisi na cewa wannan rana ne na a yalwata wa iyali, amma malaman hadisi sun ce wannan hadisin ba mai kyau bane. Haka ba hadisin da za a yi riko da shi bane ma ballantana har a ce zai zama dalilin da zai sa a rike shi. Sana al'adar mutanen mu anan zaka ga wasu suna ajiye bangaren naman laiha da suka yanka ba a ma amfani da shi sai irin wannan ranar idan ta zagayo. Hausawa su ce ranar cika ciki, Fulani su ce ranar haram, ko zaka samu a wani kabila ko a wani yaren su ma akwai abin da suke gaya masa na daban. To duk wannan yana iya fadawa babin wancan abin ne na tallan yalwata wa iyalai da yin shagulgula da yin bukukuwa a wasu wuraren, ba a kasan mu ba, a wasu garuruwa ko a wasu kasashe lalle abun hidima ce sosai ake, babban hidima a wannan rana ake sosai, yadda kasar ranar idi haka ake. To shi yasa malamai suke fidda kuskuren wannan abu bai kamata a ce musulmi wato zai yi shi ba. A bangare na gaba, bangaren da ya zama kishiyar murna da farin ciki, bangaren bakin ciki da juyayi da takeici da damuwa, dan me ko menene dalili suka ce ai irin wannan rana ka kashe al-Husayn. Wane ne al-Husayn? Jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dan Issa Fatima binti Muhammad radiyallahu ta'ala anha. A irin wannan ranar 10 ga wata aka kashe shi, kuma hakika kisan da aka masa kisa ne na zalunci. Kashe jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu gaira babu dalili, zalunci. Abun bakin ciki ne, lalle abun takeici ne kwarai da gaske. Amma har haka kullum musulmi yana ɗauko aikinsa ne daga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Shin farin ciki da bakin ciki da damuwa sun samu manzo Allah ko ba same shi ba? Sun same shi. Da me yake murna, da me yake farin ciki, da me yake jin daɗi? Sannan idan abin bakin ciki ya same shi ya yake, kuma menene koyarwarsa ga al'ummarsa dangane da waɗannan abubuwa? Koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummarsa, duk lokacin da alheri ya faru, mana abun murna kenan da abun farin ciki, to godiya ga Allah yake. Yana zaben ɗaya daga cikin ayyukan ibada wanda Allah yake so ya yarda da shi, sai ya aiwatar da shi a matsayin ya gode ma Allah subhanahu wataala. Ko ya sallah kamar yadda yake yi har kafarsa su kumbura, kamar yadda har matarsa Ummu Aisha tana tambayar sa me yasa yake wannan sallar dare har kafa ta kumbura, kuma yace mata ba kya so ya zama bawa mai godiya ne. Zaka kenan godiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, yasa yake tsayuwar dare, godiya saboda an gafarta masa laifukansa na baya da na gaba. Yana godiya ga Allah da me, da nafila da har kafa tana kumbura. Sannan wannan hadisin da muka karanta dazu, hadisin azumin ranar Ashura, me dalilin yin sa? Godiya ne ga Allah subhanahu wataala, domin wato annabi Musa yana yin wannan azumi godiya ne, saboda godiya ne ga Allah subhanahu wataala bisa ni'imar da ya masa na ya tsiratar da shi daga abokin gaba makiyi Fir'aun. Don haka sai ya zama godiyar da yake ma Allah gabi da wannan shine mai azumi. Sannan idan abun bakin ciki ya samu musulmi, koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hakuri ne, da dauriya, da juriya, da kame baki, da tsare gabbai, kada su aiwatar da aika-aika wanda musulunci bai da shi ba. Kaga a fagen mutuwa, wanda suna ɗaya daga cikin ɓangaren abin da ke bakanta rai, ya sa takeici sosai, ya sa mutum ya ruɗe ya shiga cikin damuwa. Amma duk da haka manzo Allah bai ce sallallahu alaihi wasallama, yace laysa minna man latama al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'awati al-jahiliyya. Baya tare da mu duk mutumin da ya bari fuska da an masa mutuwa, ya yaga aljihu, sannan ya dinga kururuwa irin ta jahiliyya, ya dinga ihu, yana ta iface yana ta faɗin maganganun da ba su kamata ba. Manzo Allah ce wannan mai halin baya tare da mu. Ba shi kenan, tunda muna da asali na ya ake makoki, na ya ake shiga in an yi kuka. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Ibrahim yaro ne karami, sai aka ga idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na hawaye. To sanin abin da sahabbai
suka sani na abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora su a kai, sai suka dawo suna cewa za ka hana mu kuka kuma kai ma ka zo kana kuka manzo Allah. Kai kenan ashe ya hana me kururuwa da ihu da kuka a mutuwa. Don haka suke cewa abin da kana mu kuma shine zaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace musu to ai shi ba kuka yake ba. Lallai innal qalba yahzan wala ayn tadma wala naqulu illa ma yurdi rabbana wa inna la firaqika ya ibrahim la mahzunun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga musu lalle ido na hawaye, zuciya kuma yana bakin ciki in abu ya faru. Dabi'a na Adam shine a ce abu mummuna ya faru to ransa yayi bakin ciki ya same shi akan wannan abun da ya faru da shi. Wannan ita ce dabi'a mai kyau. To amma ido zai iya hawaye, amma ba maganar rausa ihu da kurmuta ihu ba da kururuwa ba, a'a da dukan jiki da yaga da birgima da sauransu ba. Wannan shine halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yace shine zuciya na bakin ciki, ido na hawaye, yana zubar da kwalla, amma ba za mu faɗi ba sai abin da ubangijinmu zai yarda da shi. Abin da ubangijinmu ya yarda da shi shine abin da za mu faɗa. Zaka mu masu bakin ciki ne game da rubuwa da kai Ibrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Allah ya yarda da shi. Domin cewa alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda duk musiba ta same su, abin da ake so gare su shine su ce me inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Allah ka bani ladan wato musibar da ta shafe ni, sannan ka canza min ita da abin da ya fi ta alheri. Wannan shine abin da ya kamata musulmi ya yi, ko ba ka bane? To kenan kaga mutuwan Husaini ɗaya ne daga cikin mutuwowi, daga cikin mace-mace da suka samu musulmi a duniya, wanda kuma idan da za a hada ta da mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wace mutuwa ce mafi zafi? Ta Al-Husaini ko ta manzo Allah? Mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi zafi akan mutuwar Al-Husaini. Amma me sahabbai suka yi game da mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba su yi wannan abu ba. To kuma dan me yasa ba a kira zuwa ga kururuwa da ihu akan mutuwar manzo Allah, sai dai akan wa? Akan Husaini. Saboda ta da fitina ce, saboda ta da wata fitina ce waɗanda su ƴan Shi'a masu bakar aniya suke yi, saboda ta da wata fitina a cikin al'ummar musulmi ne suke yi. In ba ka ba don me yasa ba su yi kururuwa akan mutuwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Ba su tuna ba su yarda da Abubakar ba, ba su yarda da Umar ba, ba su yarda da Usman ba. Amma sayyidina Ali ma babansa ai kashe shi ake, ko ba kisa aka masa ba, ai kashe shi ake, ai shahada. Don me yasa ba sa tada kururuwa akan mutuwan sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, sai akan Husaini? Shi Husaini an kashe shi ne shekarar hijira 61, mana kenan bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 61 aka kashe Husaini. Kenan idan ka dauka cewa manzo Allah ya yi hijira da shekara 10 ya rasu, so kenan bayan rasuwar manzo Allah da shekara nawa aka kashe Husaini? Da shekara 51. Ka gani? To saboda haka kenan kaga wannan azumi kuma shi ana yin sa tun yaushe? Tun zamanin Annabi Musa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tabbatar da shi, sai mu kuma muke saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kuma ya umarni da yin shi. Ashe kenan kaga ranan akwai dama ibadan da ake tun kafin ma a haifi Al-Husayn, kafin ma a haifi Al-Husayn. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yazo ya tabbatar da aikin da yake. Don haka mutuwan Husaini bai kamata a ce shine dalilin da yasa ake yin Ashura ba. Ina fata muna fahimta. Sannan idan mutum ya jahilci tarihi, to lallai hakika zai iya shigo da wasu abubuwa a cikin addini wanda bai kamata a ce an sanya su a ciki ba, ko kuma mutum zai iya tallan abinda asali bai kamata a yi tallan sa a addini ba. Allah ya samu dace. Don haka muna sake kira zuwa ga al'umman musulmi, wannan rana ta Tasu'a ko ta Ashura ta zama rana ce kawai ta ibada, domin shine abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da sahabbansa, ba shine abin da suke. Kar ta zama ranar shagulgula, domin manzo Allah ba shagali a wannan ranar. Kar ta zama ranar wato bakin ciki da takeici
da juyayi, domin ba shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi ba. Sannan idan ka musu mutuwa ba shine abin da suke yi ba. Wannan kenan. Allah ta'ala ya samu dace, kuma Allah ya ba mu ikon ganin waɗannan ranaku masu albarka, kuma ya ba mu ikon yin wannan azumi wanda shine sunnan ma'aikin tsira da mutum Allah sabbata a gare shi a ciki. Bayan haka ƴan uwan musulmi, za mu yi dawowa kai tsaye zuwa ga darasinmu wanda dama shi muka saba gabatarwa a cikin irin wannan rana mai albarka. So za mu tashi kan ka'ida ta 53 daga cikin ka'idojin da za su iya koyar da mu samun ɗabi'u kyawawa. Wannan ka'ida ta 53 tana cewa kamar yadda shi mawallafin littafi ya ce, kama wadittu law qimat nawadin wa nadawatin likamalil uqul. Sau da yawa nasu ina ma da zai iya yiwuwa wato ɓangarori da suke tsara workshop, su tsara conference, su tsara seminars, ina ma da a ce sun samar da irin wannan tsare-tsare na abin da zai iya kai ɗan adam ga samun kamalan hankali, ga samun cikin hankali. A ce an samar da wasu workshop, wasu nadawat, wasu seminars da sauransu, wanda aikin da za su samar shi ne an yi su ne domin caja hankalin mutum, ko don domin samar da hanyoyin da mutum zai kai ga samun kamala a kwakwalwa. Idhalika aula mimma yuqimuhu an-nasu min nawadin likamalil ajsam. Domin wannan shine abin da zai fi dacewa fiye da abubuwan da ake yawan yi wajen haɓaka yadda za a yi gangan jikin ɗan adam wato ya samu kamala, ya samu cika. Sau da dama akan yi taruka waɗanda za a yi su domin kiyaye lafiyar ɗan adam, ko ba haka ba, domin samun abin da za a yi jiki ya samu ƙarfi da sauransu. Ana yin irin waɗannan taruka. To sai ke cewa taron da ya fi dacewa a yi shi ne taron da za a inganta lafiyar kwakwalwar ɗan adam. Ta fi muhimmanci akan taruka da ake yi don samar da lafiyar gangan jiki a na ɗan adam. Ya ce, kam huwa jamilun law ihtamatil madaris wal muassasatu ta'limiyya. Da yawa da zai zama abu mai kyau da ce makaranti da cibiyoyin ilimi za su himmata bi mukhtalafi marahiliha, su waɗannan cibiyoyi na ilimi bisa bambancin wato matsayinsu. Misali a ce cibiyar ilimi a mataki na jiha, a mataki na tarayya, a mataki na ƙaramar hukuma, da a ce zai yi kyau idan da ce waɗannan cibiyoyi za su himmata bi mafi zalika jami'at. A haka har ma a ce misali a mataki hatta na jami'o'i, ba ma ƙananan makaranti ba, bi tarbiyatil uqul, ta yadda za a ce sun tsaya wajen ganin cewa suna renon hankalin mutane. Bistidafi mawaddi dirasiyya, ta hanyar samar da sabbin darussa wanda za a dinga koyo da suka shafi ɓangaren abin da zai shafi tunanin na adam da kuma hankalin na adam, wasaliba mutanawwi'a, da kuma salo daban-daban, khasatan bi hadha al-hadaf, wanda abin da ake nufi musamman don wannan buri ne. Misla maddatul hiwar wal munazara. Misali a ce za a samar da wasu darussa waɗanda aikin su tattaunawa da kuma munazara, shine kamar a ce debate. Duka yu'na fiha bil janibi at-tatbiqi, amma babban abin da ake bukata da su shine ya zama bangaren aiki, practicing. Za a yi shi a aikace ne, ba kawai a aiwatar da shi a iya baka ba. Ya zama za a sa wannan bangare ne wanda zai zama a aikace, za a yi shi a aiwatar da shi a aikace, aksar mimma ya'ani bil janibi an-nazari, fiye da yanda ake damuwa da shi wato ta bangaren abin da ya shafi kawai za a yi shi ne theory, ba practical ba. Ka an tuqamu munazara dawriyatun bayna tullab, kamar yadda za a iya samar da debate a tsakanin ɗalibai, wa yakunu fiha tahkimun wa jawaizun wa tashjih. A gargashin wannan ya zama
za a sanya hukunci, ma'ana za a yi ne sannan a yi alƙalanci a ciki, sannan a samar da kyaututtuka su ne jawa'is da tashji, sannan a samar da abin da zai karfafi gwiwar mutane a wannan babi. Domin shi abin da yake gani shine daga cikin hanyoyin da za su taimaka wa mutane samun ɗabi'u kyawawa, babu kamar a ce an samar da lafiyayyun hankali na mutane. Samuwar wannan zai taimaka kwarai da gaske wajen samuwar ɗabi'a mutane. Amma duk al'ummar da ta lalace, shaye-shaye ya riga ya dafar da kwalkwalen samarinsu ko matasansu ko al'ummarsu, to ta za a yi tsammanin samun ɗabi'u kyawawa daga cikin irin wannan al'umma ɗin? Yana da wahala. Don haka duk abin da zai sa a kare kwakwalen mutane ta hanyar yin waɗannan tarurruka masu muhimmanci da za su gina kwakwalwa, da za su gina lafiya hankali, da za su samar da duk wani abin da za a yi tun yara suna ƙanana daga makaranti ma, a samar da wasu hanyoyi wanda za a dinga yin kamar a ce gasa a wannan babi, wanda kuma za a fi damuwa da ɓangaren abin ya zama a aikace ake yin sa domin ya zama ya yi amfani. To wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan makaranta, a rayuwar samari, a rayuwar al'umma, domin ya canza musu wato ɗabi'unsu su zama kyawawa daga barin munanan ɗabi'u da halayya waɗanda ba su dace ba. Sannan ya ce ishahid Allah ta kuna wato tiflan, ka iya ƙoƙarinka kar ka zama babban ƙarami, kar ka zama me, kar ka zama babban ƙarami. Wane ne babban ƙarami? Shine wanda ga tarin shekaru amma ɗabi'u na yara, hankalin yara, aikin yara. Yace yi ƙoƙari kar ka zama irin wannan. Allah ta kuna tiflan, kar ka zama babban ƙarami da shekaru amma kuma yaro kake, kar ka zama wannan. Yace ra'aitu atfalan kibaran yablughu umru ba'dihim 50 ama. Abun mamaki a rayuwa, naga manya amma yara ne. Ma'ana naga yara, naga babban ƙarami. Idan ka kalle su ka cokan ƙananan yara ne, amma kuma shekarunsu a rayuwa ya kai shekara kamar 50 ko wani abu mai kama da haka. To kai kokari kar ka zama irin wannan, domin daga cikin ɗabi'u kyawawa bai kamata bayan shekaru sun samu sannan kuma ce mutum wato ɗabi'unsa da halayensa irin da yara ne ƙanana. Ana samun wannan a cikin al'umma ko ba a samu? Ana samu. Sai ka ji ana cewa tsufa ya zo da gardama. Saboda me? Mai shekaru irin wannan bai kamata a same shi da halaye irin wannan ba. Akwai halin da ƙuruciya take haifar da shi, to tsufa kuma da bai kamata a ce za a samu irin waɗannan ɗabi'un da irin waɗannan halaye. Yanzu misali harka ta shaye-shaye, ƙuruciya tana iya ruɗan mutane su zama shaye-shaye, amma idan ka ga shaye-shaye a wajen dattijo, ai al'amari ya lalata. Neman mata, ƙuruciya tana iya sanya mutane irin waɗannan abubuwa, amma a ce maka dattijo tsoho a same shi kuma da neman mata, ai kaga tsufa zo da gardama. To wannan ne abin da yake faɗi. Da haka kenan daga cikin hanyoyin da za su koya mana ɗabi'u kyawawa, idan shekaru sun yi, to ya kamata shekaru kansu su yi wa mutum wa'azi. Ya kamata shekaru kansu da kansu a ce za su yi mai su wa'azi. In ma aya da hadisi ba su masa wa'azi ba, to ya kamata shekaru kaɗai su zama wa'azi a ga wani. Ƙa'ida ta gaba, idza zahaba hazzu nafsi dunawi idza zahaba hazzu nafsi dunyawi fil amal za al ikhlas. Duk lokacin da za a nemi rabo na neman duniya a ce ya kau daga cikin aikin mutum, to shakka babu ikhlasi ya zo aikin bawa. So daga cikin ɗabi'ar da ya kamata kenan a cikin kowane aiki in zaka yi, ka raba kanka da yin aikin don neman wani abun duniya ko don neman wata ɗaukakar duniya. Domin duk aikin da aka ce wani abu daga cikin neman rabautuwa da duniya ya shiga aikin bawa, to fa babu ikhlasi a cikin wannan aiki. Babu me? Babu ikhlasi a cikin wannan aiki. Dole aikinka ya zama ka kore a cikinsa neman wani abun da za ka rabauta da shi na duniya, shi ne dalilin da zai saka wannan aiki. Wannan shi zai gadar maka da cewa aikinka yanzu ya zama aiki ne wanda cikinsa akwai ikhlasi. Ba don duniya kake ba, ba don abin da za ka samu na duniya kake ba, ba don wata ɗaukaka kake ba, ba don wata riba da za ka ci a gaba ya sa kake ba,
ba don wata gudumawa ko wata sakayya kake nema wanda mutane za su maka a nan gaba zuwa wasu 'yan shekaru saboda wani tanadi da kai ba a kai aikin ka ne bil asali da ikhlasi, mana kai shi tsantsa domin Allah subhanahu wataala. wa idan damma ilaihi sawab kamula nisa, idan har aka yi sa'a ikhlasi ya samu a cikin aikin ka, to sannan kuma sai wato dacewa ta karu da shi. Abin da ake nufi da as-sawab anan shine koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce aikin bawa ga ikhlasi sannan kuma yana yin sa irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, to babban abin da ake bukata a rayuwa ta samu. Domin waɗannan abubuwa guda biyu su ne waɗanda suke daga aikin bawa har ya zama karɓaɓɓe a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa malamai suke kiran su da suna wato sharɗai qabulil amal. Sharuɗa guda biyu na karɓar aikin bawa su ne mai al-ikhlas wal mutaba'a, ikhlasi da kuma koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aikin bawa ba zai taɓa zama karɓaɓɓe ba har sai ya zama wato an yi shi don Allah. Idan aka yi aiki don Allah amma sai ya zama ba irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ko don Allah ake yi, wannan aikin ba zai zama karɓaɓɓe ba har sai ya zama domin Allah kuma an dace da irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka dace da aiki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ba ikhlasi, to wannan aiki shi ma ba zai zama karɓaɓɓe ba. In an dace da ikhlasi amma aikin ya saba wa aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za a bi ba za a karɓa ba. Dole kenan waɗannan abubuwa guda biyu su haɗu tamkar fuka-fukai ne a jikin tsuntsu wanda baya tashi da fukuke guda ɗaya kamar yadda ka sani. To ba abin da zai sa aikin bawa ya karɓu sai idan ya zama waɗannan abubuwa guda biyu sun shiga cikin aikin bawa. Ya yi su domin Allah sannan kuma ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan aka ce yanzu ga wani aiki mutum bil asl ya zo ya yi shi tsakaninsa da Allah yake aikin, don Allah yake, ya sha zufa ya sha wahala, amma kash wannan aikin ya saba wa irin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. To wannan kyakkyawan niyyar nasa da zage dantsinsa da yinsa tsakaninsa da Allah don Allah ba zai zama ya amfana da wannan aikin ba. Shi yasa malama akida suke cewa husnul niyya la yubihu al-ibtida'a fi din. Kyakkyawan niyyar mai aiki baya halatta sabon aikin da aka kirkiro a addini, baya halatta aiki. Biyan da aka sha wahala a cikinsa, aka zubar da hawaye, aka yi asarar kuɗi sosai a cikinsa, aka yi masa hidima, kuma ake jin cewa tsakani da Allah don Allah ake yi, don har ya saba wa aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan aikin ba zai taɓa zama karɓaɓɓe ba. Sannan aiki idan ya zama an dace an yi shi 100% irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya 100%, amma manufar da yasa aka yi aikin ba fa Allah yake nufi na aikin ba, ba za ta taɓa samun lada wannan aikin a wajen Allah subhanahu wataala. Don haka idan ana so aikin yayi amfani a wurin Allah, to dole sai ya zama an yi shi don Allah kuma an yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan aiki. Allah ba mu yi ikhlasi kuma ya ba mu yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amura. Kaida ta gaba yace man hasaba nafsahu wa hakama aqlahu taharraza lisanahu anil kalam. Duk mutumin da yake wa kansa hisabi shi da kansa kuma yake iya hukunta hankalinsa shi da kansa, yana yi ma kansa control, da wannan mutumin zaka samu yana iya kiyaye harcinsa daga barin maganganun da basu dace a musulunci ba. Amma duk lokacin da mutum baya aunawa, baya iya control din kansa, yana iya faɗin komai a rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna mimma adraka an-nas min kalam an-nubuwati al-ula idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Yana daga cikin abin da aka samu daga annabawa na farko da suka gabata, daga cikin abin da mutane suka riska daga gare su, idan mutum baya jin kunya a rayuwa to yana iya aikata da abin da ya ga dama. Dan haka yana iya faɗan da abin da ya ga dama, yana iya aikata da abin da ya ga dama, yana iya faɗan da abin da ya ga dama. Don haka kaga karancin hankali ko rashin control ɗin hankali shi ke jawo rashin kunya. Amma idan mutum zai auna
ya lissafi, to akwai kalaman da bai kamata a ce mutum yana sakansu ko kuma yana yin su ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ga sahabi Mu'az bin Jabal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana masa nasiha, yace da shi kuffa alayka hadha ya Mu'az, ya kiyayewa kanka wannan ya kai Mu'az. Manzo Allah ya zaro harcin sa ya rike harcin kansa ya rike shi dan ya nuna wa Mu'az cewa ga abinda nake so ka kiyaye ka kiyayewa kanka wannan. Sayyidina Mu'az yace wa inna la mu'akazuna bima natakallamu bihi ya rasulullah, manzo Allah yanzu za a kama mu da abin da muke magana da shi, saboda bai gane abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi ba. Manzo Allah ce sakilatka ummuka ya Mu'az, mahaifiyarka ta rasa ka kai Mu'az. Amma malamai suka ce ba bakar magana ne ba a larabcin an faɗe ta. Abin da kai manzo Allah yake kokari ya ga masa shine ba shine abin da nake nufi ba Mu'az. Kana tsammani akwai abin da yake kifa mutane a wutan jahannama ta fuskan su ko ta kankara hancin su in ba abin da wannan harcen yake girbo musu ba. Da haka harcen nan shine abin da yake girbawa mutane, abin da ke sa a kai su jahannama. Wannan harcen ne. In ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yana iya magana ta fusata Allah a lokacin da yake faɗarta ma baya ɗaukar ta a bakin komai, amma kuma za ta wulli da shi zuwa cikin jahannama tafiyan shekaru a ruwa. Wannan bakin harce idan har mutum bai iya masa linzami ba, to babu makawa yana iya jefa shi a cikin wutar jahannama. Hausawa suka ce baki shike yanka wuya. Dan haka mutum shike iya sawa wa kansa damuwa a sababin abin da bai kiyaye na harcinsa. Saboda haka shine wannan abin da wannan kaida yake kokari ya sanar da mu cewa kowa ya zama bai iya control din harcinsa da kuma kiyaye harcinsa yadda ya kamata, domin idan ba haka ba harcinsa yana iya zama sanadi da sababi da zai iya jefa shi a wutan jahannama. Allah saboda wani mawaki yana cewa ihfaz lisanaka ayyuhal insan la yaldagannaka innahu thu'ban. Ka tsare harcinka ya kai adam, ka kiyaye harcinka sosai ya kai adam, kar ka bari ya sare ka, domin harcinka maciji ne. Harcinka tamkar maciji yake a gare ka, za ka kiyaye shi mutakar kiyayewa. Idan har baka kiyaye ba to zai sare ka. Saboda haka wannan kaida da malamin ya kawo yana kokarin gaya mana cewa mutum yayi taka tsantsan, ya zama mai kiyayewa, mai auna magana kafin ya faɗa. Domin idan ya riga ya faɗe ta fa ta tafi kenan, har abada ba zai iya mai da ita ba. Kamar da wasu suka ce magana zaran bunu. Menene bunu? Ciyawa ce. Zaka idan mutum ya zare ta shikenan, ba fa in ya tumbuke ta ba, in ya zare ta. Domin ciyawa da aka tumbuke ya iya dasa ta, amma wacce aka sa aka zare ta daga cikin asalin inda take, maganar ta kare. In an mai da ita babu abin da za ta yi. To haka idan mutum ya magana baya iya kwashe ta, ko amma mutum yana da iko akan magana sa mutakar bai furta ta ba. Amma idan kai riga ka faɗe ta fato baka da iko da ita. Akwai wanda yake da iko da maganar da ya faɗa? Wallahi babu wanda yake da iko da magana in ya riga ya sake ta. Dan bai san ina za ta tsaya ba, bai san iya kunnuwan da za ta shiga ba, bai san iya garuruwan da za ta je ba, bai san iya fassarar da za a yi akan ta ba. Da masoyinsa da makiya kowa zai ɗauka, kowa da irin abin da zai ɗauka, kuma kowa da irin abin da zai hada. Amma matukar baka saki magana ba, to anan da kake da iko da magana. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Kaida ta gaba yana cewa yambagi an yufakkira al-muqassir fi taksiri wa an yadhkura al-amil fi muhibbitat amali. Yana da kyau mutum ya zama yayi tunani, musamman wanda al-mukassir shine wanda yake tauyewa kansa al'amura, ya dinga yin tunani a cikin abin da yake tauyewa. Sannan kuma mai aiki ya dinga yin tunani kullum dangane da abubuwan da za su iya bata aikinsa a rayuwa.
wanda yake ƙasa a gwiwa ya dinga tunani akan wannan ƙasa a gwiwa da yake a cikin al'amura ba taimakon kansa yake ba. To sannan shi ko mai aiki kullum ya dinga yin tunani a cikin aikinsa ya kiyaye abin da ba zai rusa masa aiki ba. Aikin ɗan adam yana iya yin tarin aiki masu yawa, amma a samu wasu abubuwa waɗanda za su iya rusa wannan aikin gaba ɗaya. A samu wasu ɗabi'u munana wanda dalilin su aikin bawa zai iya lalace. Daga ciki abubuwan da ke lalata aiki kamar me, idan da za a tambaye mu daga cikin abubuwan da ke lalata aiki kamar me da me za mu ci? Na'am, shirka. Shirka tana lalata aikin bawa. Allah madaukin sarki yace wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Lalle mun yi wahayi zuwa gare ka kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga waɗanda suka gabace ka. Lalle in kai shirka to aikin ka duk zai lalace. La yahbatanna amaluka. Duk aikin ka zai lalace, zai rushe. Gaba ɗayan sa zai zama ba abin da ya rage a cikin sa. To sannan riya ma yana lalata aikin bawa. Mutum ya aiki, gashi aiki a zahiri mai kyau, amma manufansa da aikin nan wani abu ne daban ba Allah ba. To wannan shi ma aikin ya zama lalatacce. Duk dai gidan shirkan ne. Domin shi ma riya dama shirka ne karama. To sannan daga cikin abin da ke lalata aiki, zalunci yana cinye aikin bawa a kiyama. Cin mutuncin mutane, taba mutuncin jama'a, taba dukiyar al'umma, zaluntar mutane, zambatan mutane, wannan duk yana ɗaya daga cikin abin da ke lalata aikin bawa a ranar kiyama. Ta yaya? Ya tabbata hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi sahabbai, yace da su atadaruna manil muflis? Kun san wane ne matsiyaci? Suka ce al-muflis fina man la dirham lahu wala mata. Matsiyaci a cikin mu shine wanda bashi da taro da sisi, bai da dirhami, bai da dinari, ba kuɗi, wannan shine matsiyaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ba shine matsiyaci ba. Matsiyaci shine wanda zai zo gaban Allah ranar kiyama, ranar lahira, da tarin ladaddaki kima tarin su ya kai kamar manyan duwatsu, na azumi, na sallah, na hajji, na zakka, na duk wasu ayyuka da ake yi, ya samu ladaddakin su ga sunan manya, tari sun kai kamar tarin manyan duwatsu, ya zo da su gaban Allah. Manzo Allah yana so ga mana waye matsiyaci. Amma a duniya ya zagi wani babu gaira babu dalili, ya daki wani babu gaira babu dalili, ya ci mutuncin wani haka kawai. To wannan sai a dinga iba daga waɗannan ladadaki da girman su kamar duwatsu, a ba wanda aka zaga a kwasa, a ba wanda aka daka a kwasa, a ba wa wanda aka ci mutuncinsa a kwasa, a ba an dinga kwasa ana bayarwa har ladan su kare gaba ɗaya. Ya kare, sannan sai wasu jama'a su zo su ma muna bin sa kaza, mu ma ya mana kaza, ya mana kaza, mana kaza. Sai a ce kun ga ladan ake bayarwa, gashi kuma ladan nasa kun ga ya kare. Amma yanzu tun da haka ne, ku zo daga cikin zurban ku za a yi ba ɗora masa, sai a dinga kankara daga zurban su ana ɗorawa a kansa, ana iba daga zurban su ana ɗorawa a kansa. Ya zo gaban Allah da ladan mai yawa, a ƙarshe ladan ya kare, sannan kuma an jibga masa zunubai masu ɗimbin yawa gaske. Zaka wannan shi ne wanda yake wato matsiyaci. To kenan kaga ashe akwai abubuwan da suke iya saryar da aikin bawa hatta a kiyama, wanda za su lalata aikin mutum. Don haka dan adam yayi ya kokari ya ga cewa ya nisanta kansa daga dukkan abin da zai iya zama abin da zai lalata masa aiki a nan duniya, ko kuma ya lalata masa aiki a makoma a gaban Allah subhanahu wataala ranar kiyama. Gaira ta gaba yace anta a'raf bi nafsik wala taghtarra bi madhi an-nasi idha madahuka. Anta a'raf bi nafsik, kai kafi kowa sanin kanka, ba wanda yafi ka sanin kanka, babu, kowa shi yafi kowa sanin kansa. Dan haka kada ka rudu da abinda mutane suke yabon ka da shi, kada wannan ya rude ka, kafi kowa sanin kanka. Idan an yabe ka da abinda ba halinka bane, karkar ya rude ka, kada ya rude ka, domin mutane ba su san zahirinka ba,
mutane ba su san hakikanin ka ba, zahirin ka suka sani, amma kai kafi kowa sanin hakikanin al'amuran kanka da kanka. Idan har mutane suka kamba maka akan abin da kai ka san ba haka ka kai ba, to kar ka yadda ka rudu, kar ka bari su kai ka su baro. Dan an kamba ma, an yaba, an wasa, an kaifa, an waye, a'a tsaya nan iya matsayin ka, kar ka bari a kai ka a baro. Kafi kowa sanin kanka. Kada zama an maka ingiza me ake cewa mai kantu, kar ka yadda da wannan. Kar ka yadda wato a wasa kaka wasu har ma ka ji cewa lalle ka kai inda ake faɗin nan ka kai wajen. Kar ka yadda kai ka aburu, don ka fi kowa sanin kanka. Wannan dabi'a ce daga cikin dabi'u kyawawa da ya kamata a ce musulmi wato yayi kwalliya da ita, domin da yawa daga cikin mutane zugin kai yakan sa su kai kansu su baro a dalilin abin da wasu suka zuga su da shi a kai. Amma idan har mutum zai iya tsayawa iya matsayinsa, to ba zai samu matsala. Wannan abu ne da ya kamata a ce mun lura da shi sosai a addini. Karka yadda a baka matsayin da ba naka ba, karka yadda a kan ba maka a dora ka akan abin da bai kamata a dora ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ki wannan a rayuwarsa sam, yace la taquruni kama tarat nasara Isa ibn Maryam, innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu. Kada ku kamba mani, ku ɗaukaka ni, ku wuce da ni matsayin da ya kamata da ni, kamar yadda Kirista suka yi wa Isa ɗan Maryam. Kaga suka ce Allah, wasu suka ce ɗan Allah, ba haka bane? Don haka ce kar ku wuce gona da iri a game da ni wajen girmamawa da kambamawa. Ni sunana bawan Allah, manzon Allah. In za ku faɗa ku kira ni da suna bawan Allah, manzon Allah, amma kada ku wuce gona da iri dangane da ni wajen me? Wajen bayyanawa. Ina fata muna fahimta. Sai a buki an ɗauko aure, 'yan ɗaukan amare da suka kawo buki gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin su irin matan tafi ko matan waka suna waƙe-waƙen su. Daga cikin abin da suke faɗa suke cewa wa fina nabiyyun kana ya'lamu ma fi gadi. A cikin mu akwai annabin da ya san abin da zai faru gobe. Manzo Allah sai ta kabirki yace ku dakata, ba wanda ya san abin da zai faru gobe in ba Allah ba, domin sun bashi matsayin da ya haura nasa. Su suke zaton kila ya kai wannan, amma shi ya fi kowa sanin kansa cewa bai kai wannan martaba ba. Yace da su babu wani wanda ya san abin da zai faru gobe in ba Allah ba. Kar ku sake cewa a cikin ku akwai annabin da ya san abin da zai faru. Yayi gyara da wuri. Wannan shine ɗabi'ar da ya kamata kowanne musulmi ya kasance a kansa ko a cikinsa. Duk lokacin da wasu suka kamba maka, kafi kowa sanin kanka, tsayayya matsayinka, kar ka bari a kai ka a baro. In gyara za ka yi kai gyara, in ba gyara za ka yi ba to kar ka ji zuge, ballantana har ya sanya ka tasarrufin da ba naka, har ya sanya ka yin wani hali da abin da ba shi ya kamata a ce wato za ka yi ba. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Za ka yi na ga za mu tsaya akan wannan ka'ida, lura da cewa lokaci ya yi. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, abin da ya zama kuskure cikin bayananmu muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuma ya yafe mana. Insha Allah ta'ala za mu tashi kan ka'ida ta 60 a karatu ne zuwa, wanda kamar yadda muka ce ka'idoji ne guda 70, ba mu gushe ba kullum muna ɗaukan kaɗan daga cikinsu har wata rana idan Allah ya ba mu iko za mu kammala. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka.